Samira, ke kyakkyawa ce, kyakkyawar ma kuma ta gaske. Halin so. Ba zan ɓoye miki ba, ke kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Alhamdulillah, na gode wa Allah tunda har mijina ya bi kyauna. Ni kuma na ci albashin faranta maka don mun rintsi, don mun wahala. Insha Allahu zan kyautata maka. Ni kuma ta inda muka sha bamban da ke kenan. Duk wani abu na wahala, ni kuma bana so a yi shi. Bana so in ga matata ta sha wahala. Bana so in ga matata ta shigo ne. A kullum abin da nake so in ga matata ta kasance mai annishuwa, mai farin ciki, mai kyakkyawan yanayi da nishadi. Haka nake so in dinga ganin matata a koda yaushe.